Joao Felix ya tasa Barcelona a gabata doke Atletico Madrid a wasan hamayya da suka buga a filin wasa na Olympic dake birnin Barcelona a da ci gaba da nema. Joao Felix zai dan wasan Atletico Madrid ne wanda yanzu haka yake zaman aro a kungiyar kwallon kafa ta Barcelona, amma wannan bai hana shi jefa kwallo kyakkyawa a ragar tsohon kungiyar tasa ba, kuma yayi murna iya murna wanda yace murnan da yayi na zura kwallo a ragar Atletico Madrid din baya rasa nasaba da cin mutuncin da yake zargin kungiyar ta mishi a lokacin da yake zaune da ita musamman a kakar da ta gabata. Ɗan wasannin Atletico Madrid dai sun nuna fushinsu ga ɗan wasan saboda yanayin yanda ya murna bayan ya zura kwallo a ragarsu, wanda kuma hakan yake zamantowa kamar wani cin fuska ga kungiyar kwallon kafan ta Atletico Madrid.